Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan bidiyo da nake nuna muku yadda za ka yi amfani da wannan application mai suna Palmpay. Idan wannan shine farkon zuwanka, ina buƙatar da ka danna alamar subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawa, wanda shine zai sa idan an sa sabon bidiyo, wannan alamar ƙararrawar za ta sanar da kai in ka buɗe data ka cewa an sa sabon bidiyo. Yanzu bidiyo da za a yi bayani a kan ya shine group discount. Yau a group discount ɗin nan za ka iya siyan kati na naira 50 a kan naira 35. Kaga ka samu sauƙin naira nawa kenan? Ka samu sauƙin naira 15 kenan. Yanzu idan ka zo group discount, mu lura group discount ya dawo nan, ga nan yanzu yana nan ƙasa, ya taso daga nan, yanzu ya dawo nan wurin, sai mu shiga mu gani. Yawwa, yanzu idan muka shigo group discount, kun gani? Ga nan suka ce save 15 naira, ga nan Airtime pay 35, shine abin da za ka zo nan sai ka shiga. Yawwa gashi, ga lambar wayata, idan wata lamba ce za ka sa ma wa, sai ka cire wannan lambar sai ka sa ta, sai ka zo ka shiga ka yi join. Kun gani? Za a ɗauki naira 35 ne cikin account ɗina. Ga nan sai abun kati na naira 50 a kan naira 35. Ga shi nan. Ya OK card ɗin yake nan, OK. Network ɗin na da ɗan matsala, amma bari mu gani. Network. To sai a yi haƙuri da matsalar network da ta ɗan faru, saboda daga can ne, mai yiwuwa suna ɗan gyare-gyare ne. Sannan kuma zan yi bayani akan OK card idan na gama wannan, saboda sun ƙara mini kuɗi yanzu, kuɗina sun kai naira 15,000 kuɗin da aka bani a OK card. Zan nuna muku yadda za ka yi mutum ya zamana sun ƙara mishi kuɗin ya sun wuce yadda suke da. Zuwa gaba har su wuce su kai 20, 30, 40 a hankali yadda mutum zai abun nan. Network ɗin dai yana da matsala yau gaskiya, saboda wannan issue ɗin na ƙara wannan abun. Don sai riƙa ce ma bad network. Ga shi nan. Yawwa to. Da dai ka siya sau 5 zai nuna maka, sai kuma wani satin idan ya zagayo. Ni yanzu da OK card nake amfani, idan kun lura ga nan 14,000 ne da wani abu yanzu. Bari mu ga, ina ga ya kai, yawwa ga shi nan ya kai guda 5. Shine abin da za ka yi, shine sabon abin da ya ɓullo. Sai an jima.